Ni kawai abin da nake da sha'awa karagan mulkin ka ta Fir'auna ita kawai nake sha'awa. Rantsi da Allah yau sai na ga bayan Fir'auna. Sai dai ko ya daugawa ta ko ni in dauta shi wallahi. Waye wani Fir'auna ne? Kuma biki san ma Fir'auna ba kenan. Duk irin kullakullan da yake mun yanzu biki ma san shi ba kenan. Na Fir'auna yake. Na zo ne da zimmin kawai in na zo in ɗauki ran duk wani ƙwaro da yake cikin gidan ba ma mutum ba. Wato in mai gida baya nan kina zuwa gida a jawo na ko? Wannan shi kuma waye? Gane baka san waye Fir'auna ba. Waye shi wani Fir'auna? Waye Fir'auna? To mai gidan mu ne Fir'auna. Duk nan an san shi ba wanda baya tsoron sa. Me yasa ka kashe babu? Sister, ke kin sani babu yanda za a yi kashe ɗan da kai. Ke kin san muna da abokan gaba da dama.